To in a ce wannan dukiyan naka ne, ya za ka ji? A ce wannan kuɗin naka ne, kimanin Sefa miliyan 10. A ce wannan Sefa miliyan 10 naka ne, ya za ka ji? Ko kuma a ce Naira miliyan 10 naka ne, a ce wannan kuɗin naka ne kai kaɗai. To za ka iya yin wannan sirrin da kanka. Za ka iya fitar da Sefa na miliyan 10 ko Naira ko Dala ko Euro ko Riyal ko Ringgit ko Dirham, kowanne kalar kuɗi za ka iya fitar da kimanin miliyan 10 kuma da kanka ko da kanki a ɗakinka ko a shagonka ko a gidanka ko a kangonka ko a wani guri naka na sirri. Za ka mallaki manya-manyan kuɗaɗe, ka je ka kafa kanka kai ma, ka samu jari, ka sai gida, mota, ka biya basussuka da ake binka, ka rarrage matsalolinka. Aure ne za ka yi ko an ma haihuwa ne ko kana son ka sai gida, mota ko abin hawa ko gona ko fili ko wani abu, ga dai kuɗi ka mallaki Naira miliyan 10 ko Sefa na miliyan 10 ko Dala miliyan 10. Za ka iya rage duk matsalolinka da su. Kafin nan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV da Kuɗin Jini TV. To muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, mutanen Saudiya, mutanen ƙasar Cote d'Ivoire, duka muna godiya yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Kamar da muka saba zuwa da manya gingima kuma mashahuran asirai, yau ma muna ɗauke da wani gingime mai sirri wanda za ka fitar da miliyan 10 da kanka. Izinin wannan sirrin kai mana subscribing, kai mana liking da share, muna godiya sosai. Sirri ne wanda ba kowa ne zai iya ɗaukar wannan sirrin ya baka ba. Mu ma mun fito da shi ne darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, darajar Qur'ani. Wannan sirri ne wanda za ka siyo turarenka na Pastor Money da kuma Pastor Cash da Black Oris, ka riƙe sunayensu. Za ka siyo su ne, sai ka samu sabuwar ƙwarya babba, sai ka zo ka juya waɗannan turaruka, ka sa faife ka rufe, ka samu ɗaki wanda har ka gama aikin ba wanda zai shigo. Sai ka zo ka shiga ɗakin, ka rufe ƙwaryar dama da turaren ciki, sai ka rufe, ka dawo gefe, sai ka fara lazuminka na Ajib ya Maimunatul Jinnu, Ajib ya Maimunatul Jinnu, Ajib ya Maimunatul Jinnu. Za ka yi wannan lazumi ne ƙafa 100,000 da 20,000 da 4,000. Da ka kammala lazumin sai ka fita waje, bayan awa ɗaya ka zo ka buɗe ɗakin, ka buɗe ƙwaryar, za ka samu kuɗi miliyan 10. Ka saka niyya, ka yi mana subscribe.